duk dambe ka kowa ya kai sai an buge ka, in wani ya buge ka wallahi sai ka buge wani, kuma duk wanda ake da dambe duniya baka nasara ga wani, shi ma wani bai nasara gare ka. To kun gani, amma kuna zuwa kuna wani shirme can ba ku tsaya kuna ku yi dambe ba. Kai waɗanda askarawa da na taru jiran suka abin su bada dan mu lokacin mu na ai shi kenan. Yayin da har masu iyayen gidan namu masu tsige kudinsu su bada suka ga damben bai burge su ba dan kun tsaya kallon ruwa kwado zai maku kafa. Wani dan dambe ya koma dan mola, in yi turmi guda duk ya zagaye gidan ga bai da kudu bai da guru mada bai da jamus, ko ina kai gari ya kai, kuma ba ku damben kona kan ba, ya aka yi? Darke nan. Shi da dabe an ka san shi da ya buga, to insha Allah mutum mutsayata bai buga ba. Shagwa muji Allah ba. Kuma an sa shaidu ma na ce to za ka iya bari zo in gaya ma. Ko dawa ma ya yi sati biyu yana da zai shi aljanin bizi, ko dawa ma ya yi sati biyu, idan ya yi sati biyu ya kisa uku a cikin sati biyu, to lawalan hali zama zai ba shi waya ta. Wala ko hada baki mun hada baki. Ga dan nan wurin yanzu wannan dan ba na kenta bane wallahi. Ba hagon dan mata wallahi ne ba hagon Umaru. Ba hagon dan mata wallahi ne ba hagon Umaru. Bayan gobe idan Allah ya kai mu akwai dauran auren yayan su Magus, inna lillahi, wanda zaya nan tsohon makabarta ta da kwa. Yawa ciyaman Mago ya ce na gode yayan IBB, na gode Alhaji Mukhtar Sokoto dangin Shehu, jikokin mujaddaji Usmanu ta Shehu mai da kasari zuma. Ayye nan wurin dan matalle babu Umaru, dan matalle babu Umaru, dan matalle shi mai fama da Lawali yana rudawa yaron kuma yana can tsaye. Subhanallah, ya dauki kafar Lawali dan tambayi illa hu min Sulaiman hankali. La ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah. Yaro ya kada Lawali dan tambayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka jama'a, ko aiki ya lalace, aiki ya lalace, aiki ya lalace. Ya rike Abuja gaskiya ne ba. Shekaran jiya sarari ya sha giya, jiya ko fasu ya sha giya a dambe. Ba gani ba. Shagi ba ka ke kuska shi. Bakin nan ta tsaya ba a sa 'yan maroka ba na bayani.
guguwa shi ne mai yana wando wata zara gane bakin wando black ana cin kunama kwado kowa nan su yana yin ruwa a rana gwada ba haka Allah ya kiyaye kargade rauni kaya Allah ya kiyaye ba tsoron yan ta zuwa doki nan gana ba har da mace da bada gyara wani nan ta rana abin nan tashi take yanzu shi guguwan ne malamai ɗan gari ga mai buta kafin nan a basu ruwa Don't